daga cikin ayyukan ibada da za mu yi a cikin watan Ramadan shine me karatun alkurani kar mu manta da shi. Abu na biyu a gurguje ambatan Allah. Wanda zai ce to ai ni ma'aikaci ne kuma ban haddace alkurani ba, to ga dama ta biyu, kana ofis kana subhanallah subhanallah, ko ba haka ba? Kana kasuwa ana kai ba ni tumatir, kana nanawa 200 subhanallah subhanallah cikin zuciyarka Ubangiji subhanahu wata'ala yace ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku masu imani ku ambaci Allah ambato mai yawa. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa a cikin wannan ayar Ubangiji yana umartar bayansa su ambace shi, su gode mashi, kuma su yawaita zikirinsa kuma ba tare da iyakancewa ba. Yace me? Yace lisahulatihi, saboda saukin ambatan Allah, sauki akan harshe. Yanzu in zaka ce subhanallah me wahala a ciki? In dai ba abinci kake ci ba, ba barci kake yi ba, ba kana wani abin da malamai suka hana a yi zikiri idan ana yin sa ba, kamar biyan bukata ko kaza ko kaza ko kaza, me wahala a ciki? Al-Imamu Al-Bagawi ya kawo athari daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce Allah bai taɓa farlanta wata farilla ba, lam yufridillahu ta'ala faridatan ala ibadihi illa ja'ala laha haddan ma'luman. Allah bai taɓa farlantawa bayansa wata ibada ba sai da ya sanya mata limit. Yanzu ba za mu shiga Ramadan ba, za mu yi 31 ne, sai dai wanda ke cewa sai ya gani. To kaga in ba ga watan ba bai gani ba shek ba sai ya tayi ba salamun hiya hatta madala'ish shams, ko ba haka ba? Amma mu dai mun san 30 za mu yi ko nawa? 29. Sallar nan da zabu yanzu ta isha'i raka'a 4 ce, asuba raka, duk abin da zaka yana da me, yana da adadi. Amma Abdullahi dan Abbas ya ce banda ambatan alƙawari 28 sai ga wata yace. To gaji shay yace akwai wanda yace ba zai dauka ba sai ya gani. Yana yin azumi 28 sai ga kuma Shawwal, watan Shawwal ya bayyana, kuma sai ya gan shi kiri da muzu. Kuma 28 sai. To amma ya kila dan kalakato ne. To me nake so in ce? Abdullahi dan Abbas ya ce amma banda ambatan Allah. Udhkurullaha me zikiran me kathira. Yace kuma babu wata ibada da Allah ya farlanta wa mutane face sai da ya bada uzuri ga masu uzuri. Azumin nan kana halin tafiya aje ka ɗebi abinci. Kana jin zazzabi aje ka jawa ku. Ko ba haka ba? Mace mai juna biyu ta uzurruka da yawa, sallan nan baka iya yi a tsaye, zauna, baka iya a zaune, kwanta, ko ba haka ba? Amma banda ambatan Allah, illa man guliba ala aqali, sai fa wanda yake out of control, ya zama na completely disoriented, shi kadai ne za a ce in bai ambaci Allah ba bai yi laifi ba. Amma kowa wajibi ne ya ambaci Allah. To kuma za ga alkhairai da ke cikin ambatan Allah, yadda ake tattara lada mai yawa malam a cikin ambatan Allah, za ka sha mamaki. Wani malami ya wani research ya ce duk duniya ba wata jumla, ba wani sentence, inda yana da kalmomi da suka kai guda 3 zuwa 4 zuwa 5 da za ka iya furta shi face dole sai labanka sun motsa. Amma za ka iya cewa la ilaha illallah laibanka bai motsa ba. Ka rike la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko da wannan ba su motsi, ita za ka iya furta ta. An gane ko da za ka rike la ilaha illallah, harshen ka zai iya furta ta. To amma ka ce kana so ka ce subhanallah, zai yiwu? Ba zai yi ba. To balantana wani sentence kuma, duk wani sentence baya furtuwa, dole akwai haruffan da lebe yana bukatar ya motsa. Amma la ilaha illallah in ka rike zai motsu, saboda Allah ya nuna maka me ballantana sentence din malam Tanimu, ko ba gare ba? Kaga kowa yi. Ina fata mun fahimta yan uwa. Dan haka kar mu nesa da me da zikirin Allah, kar mu nesa da ambatan Allah. Akwai yan uwa suna ayyuka a cikin Ramadan, suna abubuwa busy yayi yawa, to sai su lizimci me zikirin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam doki misali guda ɗaya tak. Wata rana ya tambayi sahabbai, hadisi yana cikin sahihut targhib,
yace aya ajizu ahadukum an yaksiba fi kulli yawmin alfa hasana, ɗayan ku ba zai iya ba kowace rana ya aikin da zai samu lada 1000. sabai suka ce ya rasulullah, wane ne zai iya yin aikin da za a rubuta mashi lada 1000 a kowace rana? sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yusabbihu Allah mi'ata tasbiha, yayi tasbihi guda nawa 100 fa yuktabu lahu 1000 hasana aw yuhattu anhu 1000 khati'a, a rubuta masa lada 1000 ko a share masa zunubi nawa 1000. wani aiki sai an batan Allah malam subhanallahi wa bihamdi sau 100 kawai sai a rubuta maka lada nawa, lada fa 1000 fa 1000 fa malam. kuma wannan tasbihin zaka yi cikin minti 3. ina fatan mun fahimta. da haka mu rike ambatan Allah, ga hadisai nan da yawa, walhamdulillah tamla'ul mizan aw tamla'u ma bainas sama'i. hadisai malam in aka ce za a fara kawo su na falalar zikiri ba su da me, ba su da iyaka. dan haka daga cikin ayyukan ibada da za mu yi a cikin Ramadan shine me, mu yawaita ambatan Allah, mu yawaita ambatan Allah. annabi sallallahu alaihi wasallam yake bada wani hadisi, ubangiji ya umarci annabi Yahaya dan Zakariya, yace ka je kai aiki da wayannan abubuwan guda 5, kuma ka je ka tara banu Isra'il ka gaya musu su aiki da wayannan abubuwan guda 5. to daga cikin abin da annabi Yahaya ya gaya masu, yace wa amurukum an tadhkurullah, ina umarta ku yi me, ku yi ta ambatan Allah, kar ku yadda ku manta da mahaliccinku a cikin zuciyarku. domin fa inna mathala zalika, misalin wanda ke ambatan Allah, ka mathali rajulin, kamar wani mutum ne kharaja al'aduwu ala atharihi sira'an, makiya suka sanyo shi gaba, suna so sai sun kashe shi, suna neman sa, yana gudu yana neman me, mafaka. shikenan yana cikin tafiya hatta ata hisnan hasinan, kawai sai ya ga wata ganuwa, ya ga wani wuri wanda yake da security, fa ahraza nafsahu fihi, sai ya shiga ya buya. annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to haka dan adam bai iya kare kansa daga sharrin makiya shaidanan aljanu da mutane, bai iya tsare kansa daga sharrin shaidan. la yanju al-abdu min ash-shaytani illa bi dhikrillah. da haka in ka lizinci ambatan Allah, to zaka ga alkhairi mai yawa a rayuwa, musamman cikin Ramadan. sai ya zama to koda baka samu karanta alqur'ani ba, tunda kana wani aiki, ka karanta abin da ka karanta da safe, to yanzu da rana kana aiki, kana me, kana ambatan Allah, kana kasuwa, kana me, kana ambatan Allah. musamman kuma mu yi kokari in muna zikirin Allah, mu rika hakaito ma'anar a cikin me, a cikin zuciyarmu. kar kana subhanallah subhanallah, ya wane wai da Arsenal da Chelsea nawa aka ci ne, a to kaga wannan ai ko ba gane ba. ko kuma kana ambatan Allah, wanda za ka ga yana subhanallah, astaghfirullah. ba irin fa wannan zikirin zaka yi ba, dan wannan zikiri ne na yan cuwa-cuwa. wani ma in ya kama tasbih haka za ka ga yana janta zar, yayi 50 subhanallah, zar ya ƙara wata 50 100. akwai masu jan tasbih haka nan, haka zaka kawai suna yi, ko ba gane ba. to ba irin wannan ba, ka zama cikin akalla kashi na 2 cikin nau'ukan masu zikiri kashi 4. al-imam Abu Hamid al-Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin yace masu ambatan Allah kashi 4 ne, mataki 4 ne. to akalla ka zama mataki na 2, shine wanda kana ambatan Allah kana kokarin hakaito me, ma'anar. misali in kana cewa subhanallah, ka san kana cewa tsarki ya tabbata ga Allah. astaghfirullah, Allah yana neman gafararka ko. alhamdulillah, ya Allah ina gode maka, sai ka rika tuno da gonarka, ka rika tuno da 'ya'yanka, duk ni'ima ne ai. wani yana nan bai taba haihuwa ba, Allah ya jarabce shi, ko ba haka ba. wani yana nan ya ta neman aure sama da su 20 ana kasa shi, to wannan yarinyar da ka samu ka aure ni'ima ce, ko ba haka ba sheikh. abubuwa da yawa ka rika hakaito su na ni'imomin Allah, so ka yawaita, in kai wannan kai wannan, in kai wannan kai wannan. to magabata ba su wasa da ambatan Allah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi yasa idan aljani ya kama mutum sai ya ce a doki takalminsa, ce ku karba, ku je ku bugi mutumin da shi. wallahi da an je an duke shi aljanin nan, kafin ma a karasa zai gudu, kafin a karasa zai gudu. amma fa ka san Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ina abin da muke yi bayan sallar asuba mu zauna muna ambatan Allah har rana ta fito, a shi ya wuce nan. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ruwaito cewa ya taba zuwa wajensa ya same shi,
ya ce malam na zo ina so mai karatu, ya masa ishara, ya ce da ya zauna ya fara ambatan Allah har sai can wajen 12:30 ya kammala, sai yake cewa hadhihi wato taghaddaitu biha lam ataghadda, yace walau lam ataghadda la saqatat quwwati, yace kaga wannan zikirin da nayi shine kalaci na, idan ban yi shi ba duk wani karfi da wani protection da